zan neme ka duk lokacin da nake buƙatar ka zan neme ka. Kai yaran yan fa sai na taka tsantsan fa saboda ko zai ɓoye sirri ko dai ba zan iya ganewa ba. Salamu alaikum. Wa alaikum salam. Allah ya jaza mani jagayya lissafin da Allah haka muka samu. Allah ya jaza mani. Wajen daga kwazon samu nan muka samu ku zanna ku samu ku saboda haka yanzu ai ba malam ku zanna ba malam ku zanna. Shi ne wannan mara lafiya. Sunan mara lafiya malam. Allah ya taimaki aka raba kan lawo. Duba mara lafiyan nan wata 'yar tsakaniya aka samu da shi da abokan adawa. Ga wani mun da shi a nan. Don saboda haka ana so a mai aiki cikakken. Dan na san aikin ka kamar yankan wuka aiki. Don saboda a mai auren ne ya bar shi haka kun san a gaji marar lafiya kun sani. Dawa bai iya zama a haka ba. Wannan yake aiki ne na Insha Allah tun da mun zo insha Allah ya kai. A fara mala. Yaran na gwaran ki daga sha magana. da hawo daga Abuja. Ku ba su wuri. Ya sunan shi. Dankeruwa. Dankin ruwa tashi tsaye. Da ikon Allah ka shi da dankin ruwa. Ya fara samu. Ci gaba malam. A ci gaba da malam. Tashi tsaye ikon Allah dankin ruwa. Ci gaba da malam. Na raƙiya. Alhamdulillah. Insha Allah ya warware. Kwantar da hankali. Ku zaunar da shi ne ku ba. Malam hannun shi bai koma daidai ba malam. Insha Allah yanzu hannun shi da koma daidai. Bismillahir Rahmanir Rahim. Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum. لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء واسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العليم. إن شاء الله نجاوب الوجه. Kaga aikin malamai إن شاء ko الله نجاوب الوجه. na faɗa ma da barkono aiki na malamai. Yanzu ne za ka ganin wannan ya warware. Shaka na. Yanzu idan ba da hakan ta tabbata ba. Tur uban na kai. Wannan hannu ya kamata a ce ya sauka hannun na raƙiya. Wallahi idan na samu na raƙiya ko gabar kono ba zan mai da sauki ba. Kai irin wahalar da na sha bai kamata na bar shi da rai ba. Mun gode gaskiya. Godiya muke. Aikin banza kenan. A hakan za ka ce ka samu. Oga da kai ya bin gane ka ba. Ah. Ayya dai oga da ya tau. Ga malam nan bayan ka. Allah ƙara girma malam. Allah ƙara girma malam. Godiya nake malam. Oga da kai ya. Yanzu malam za Assalamu ku malam. bari a ɗan sa Assalamu malam. wani ɗan abu ba shi. Ai ka san iya ne ba za a kyara malam. Assalamu malam. Sai Dole an ne ɗan yanzu samu wani- dole yanzu ni ma zan sauya salon tsarin yaƙi na. Dole zan sauya salon tsarin. Malam ne Malam, sai ka ɗan a cira kuɗi malam. A cira kuɗi. saboda ka san iya malam. hakan ne ta faru kai tsaye. Muna godiya sosai malam. Muna godiya. Shi ne. Muna godiya sosai. Ya muke yi. To ba mu godiya malam. Ba mu godiya malam. Ba damuwa. Idan hakan Allah ƙara ma Allah ƙara. Insha Allah. ba damuwa. Hannunka me kai? Zauna jagaya. Turi zan. Ai barkono ka sani. Tsari na cikin gidanka sai ka canza shi. Yanzu na tabbatar da sai na sauya tsari. Dan saboda Kerwa. iya ne yanzu. Turi zan da kewa. Rare tsawo da kewa. Na wurin. Kaga yan samari an warware ko Kana ga shi ma da iske ji. ai dan Wai dole ne oga. Na raki ya fi ba zai gane ko wallahi sai na haɗu da shi ne. Allah zai gane kurinsa fa. Ga irin tura kuke yan ba ma taukai ba. zargi ya baka iya mai komi. Wallahi jagayya na san in dai akwai ka a ciki sai ya gane kuskuren jagayya. Ina barkono. Baya ga kana banza a gidan wa da gidan ogan yake mana. Yanzu abin da nake so da kai. Duk wata daba yanzu da ka sani ba fa akan banza daba take zama da mai. Dole ne in sai na sauya tsaron. To yanzu dole ne ya kamata a ce kai ma ka dan yi shige irin eya ne malaman nan yan bodin nan. Eya ne bokayen nan dai kana dan shiga. Ana dan samu. Assalamu alaikum jagayya. Waya ne. Akwai wani kunkusun boka da aka taɓa ba labarin shi. To ya kamata a ce ka yi shiri. Dole sai Kuma a ce ka na je wani shi ma ya ɗaya tsakuro mun. Dan saboda Sai na je idan can ba kuma. haka ba duk wata fada idan ta taso wallahi za ta rufe ka da duka. Dan haka eya ne ka sake salon tsari. Dole ma ne yanzu zan sauya. Dole yanzu zan Ai sauya. shi ne. Dole in sauya. Ya gani. Bokan nan sai na Zan shiga jin kama su da wallahi ba sai to ba mu sana je ka kwana biyu ba kwanciya hankali ba. je ka dawo. Kai
ina ne za ka sigara zan je da auren ka yana ka je can ka sake haduwa da narkiya kuma ya ma wani abin ne kai barkono kaga abin da ya faru za ka bar shi ya fita wannan babu matsala uga insha Allah ba zai kala ganin wasu ya ce ya kalli kamar mu ya ce zai mu kala mai kawo to ya haka hakan ta faru ka kyale shi da ga ya ƙarya sake wanda ma ni da asiri aka mai shi mazge shi ya faɗi fa ƙasa fa ka ji iran ya ba ma ni da bai ma asirin ba ya ga zai ci ne gare ni ya ga babu tuwon ta ne shi yasa ya man asiri da ya ga kai bake da kamar da bai zai taba mun asiri ba fa shi wannan taurin ka da shi baya ji amma dole kai ma sati mashi tun ka a fara kai ma sai an dafa ka yanda kuma sai na dafa ka saboda kai tun ka a fara uwa ba sai ne na kwatanta bai yace mishi wani abu ya mun daɗi ranar kai na gano ka duk tsalle-tsallen ka da ni kake amma wallahi zan ma haukan da kai haka manta da ni kai zan ma wanda haka manta da ni zaka dinga dan gisa da kafa kai ka kowa ya aljan wallahi wa tsamar da kai kaji kalma alaki wa tsamar da kai ka amma ku wallahi da abin da ya kuke ku ba gajiya da rigima ha ba gajiya da rigima normal dan ma gaban oga ne kuna rigima kaji kullun da amana kace oga ha ba kuma gajiya da rigima ko da washe ku rigima kuke kaji ustazi kaji ustazi mu wannan kuren na tsida mana sun tsaye mana idan na dariya na baka zan ma hauka ne dole ne dariya ka wuce waya ce kasa an karbi wancan ran haya ba shi bane ko to daga hannun uga ba ha shine fitkuna na uga ta da Allah mu kamo shi ya ne mu kamo shi mana ya ne kake ma ji makawo mutum ko kuma da kai ya mu dauke mu kamo mana ya ne wancan yaran har sai mun dauke wani makamai karamin alhakin za mu samu makamai mu haka ne fa mu dauko shi ka kawo kyau ka kawo ta Alhajin Daula tun daga Uga Jaga yana kuma shi magana. Amma na san ɗaya aikin da zan kai na hajja ina ma kullum gidan ne Ai tun ranar da ka bani shi na ba Uga Jaga ya shi. kai Uga Jaga ya yi kuma kullum gidan. Saboda yana so ya sa tsaro a cikin gidan. Kuma kai ma bai san shi ba kam shi yasa bai ma magana. kai ka shi wani zance wai hawa ice ta rushe ni da gidana hawan katon banza ya azamin sharɗa a cikin gidana kai mun ma kai din can ka Allah gidan nan in dai ba uban wani ya saya min shi ba to ina so in gan shi kango in kuma ba haka ba to ina so in ji daula a aljihu kai alai ka sai kalama ko a ga san rashin mutunci na hawa ko sai na je daula a aljihu kai ya ne alai kake ta maganganu wai ba da mujiya bandi buɗa masa alhajin daula kana ta baƙaƙen maganganu akan ɗan abin da bai taka kara ya karya ba to ka sani business ita ta girma dukiyar nan taka da kadarar da abin da kake da ita idan saboda haka ka dinga saita kalamanka idan ka zo za ka anshi kuɗin hayar gidan kana cin abin da na faɗa saboda menene ba na son shishigi da iya yi idan ina harkokina yana da kyau a ce ana ban lokaci idan mutum ya so ya ƙi ban lokaci to wallahi mai mujiya na'am uga zan baka kuɗi ka baiwa alhajin daula don saboda iya ne alhajin daula yana sakin maganganu wanda za su iya fusatar da zuciyata idan hakan tana faruwa kuma zan yi bakin aiki wanda shi kan shi zai yi da na sani a rayuwar shi don haka zan baka sai ka yi kokari ba su kwanci don haka ka ba su mana kakka lissafi a uga Jaga yi abin ma lissafi ne ka ba su mana
to mai kudin zamani ba ka rebin zomo. Shi ne fada musu. Kaɗan iskan zamani. Ban gane me kake nufi ba. Gobe. Oga. Nemujiya. Na'am oga. Bar musamman. Bana ma oga. Alhajin Daula. Kana ta surutai kana ta surutai. Yanzu dai daular ta sabka hannunka. To billahi allazi la ilaha illa huwa. Kakka sake minti biyu a nan. Alhajin Daula. Yanzu dai daula ta sabka hannunka. Daula ta sauka. To tun da daula ta sabka hannunka ka ba mu wurin. A yan samari ba ma sai ka ce ba. Mai na ce ba. Ba a ƙara mani ko da na rabin shekara. Kai Alhajin Daula. Ka kama hanya ka fice. Don ba na son ka ƙara minti biyu a nan. Idan ka ƙara minti biyu a nan to wallahi akwai matsala. Don ba na son in sake ganin ka a nan gida idan ba wata ya mutu ba. Don haka Alhajin Daula. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A ta sai da sai an jima kana son zaman lafiya. Idan ba ka son zaman lafiya to ka dinga shigowa nan ba tare da wata ya mutu ba. Dan saboda akwai matsala. Kuma kuna ji don ku sanar da shi idan ya mace ko ba na nan wurin idan ya shigo nan wurin ku gaya mashi. Kai ɗan iskan zamani ba gane me kake nufi ba. Randi Nemujiya. Na'am oga. Ku ba sa wurin mana. Kowa da ma oga. Alhajin Daula. Yanzu dai daula ta sabka hannunka. Daula ta sauka. To tun da daula ta sabka hannunka ka ba mu wurin. A yan samari ba ma sai ka ce ba. Mai na ce ba. Ba a ƙara mani ko da na rabin shekara. Kai Alhajin Daula. Ka kama hanya ka fice. Don ba na son ka ƙara minti biyu a nan. Idan ka ƙara minti biyu a nan to wallahi akwai matsala. Don ba na son in sake ganin ka a nan gida idan ba wata ya mutu ba. Don haka Alhajin Daula. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A ta sai da sai an jima kana son zaman lafiya. Idan ba ka son zaman lafiya to ka dinga shigowa nan ba tare da wata ya mutu ba. Dan saboda akwai matsala. Kuma kuna ji don ku sanar da shi idan ya mace ko ba na nan wurin idan ya shigo nan wurin ku gaya mashi. Ai zo kai haka kai zo. Kai ya ni aka yi. Tambaye mai gidan ku tambaye shi. Na sai Allah. Shi kan Allah kamata. Shi ka. Allah na kore shi ne dalla. Na kore shi. Kai baka san ina da bakin cikin gaba ma.